to saboda haka kaga abubuwa na identity wato na jinsi na cewa ni wane ne suna canjawa dukkan yanda yanayi yake zuwa, kamar yadda muka yi magana yahuda ga asalin su wannan ba yahudawa bane da su turkawa ne, sun zo su karbi addinin yahujanci kuma sun karbi harshen hebrew cewa wannan shine harshen addinin su, gashi tabbatacce ne a cikin tarihi. Saboda haka a nan arewacin Najeriya fulani da yawancin su yanzu wanda ma ba sa jin harshen fulatanci sun zama hausawa, saboda mai hausa ta zama kamar yanayi na ƙasa, hausa ta zama nation. Kamar yanzu kai magana america, idan ka je america mutumin da yake spanish ya tafi america ya zama american, mutumin da yake english ya tafi america ya zama american, german haka. To haka ƙasar hausa ta zama, duk wanda ya shigo ya karɓi ya zama cewa ya yarda cewa shi bahaushe ne, ya yarda da al'adun hausawa, ya zama bahaushe. To menene sanadiyar bullo da wannan abubuwa da ake son a kawo yanzu don a raba kan mutane? Abu ne wanda yake na siyasa. Abin da nake nufi da siyasa, wasu ne za su ci moriyar abin, saboda idan aka samu rigingimu ko aka raba tsakanin bahaushe, wanda yanzu da bahaushe da fulatani duk musulmi, yawancinsu musulmi ne, to me bambancin su? Saboda shi musulunci shine abin da yake haɗa kan mutane duk duniya. Idan ka duba za ga musulunci har abada abin da yake magana haɗin kan al'umma. Shi yasa akwai wani bafulatani ne kuma masanin tarihi, amma dai da shi musulmi ne ya yarda, ana ce masa Lamin Sane, ɗan Gambia ne. To shi ma da kansa ya zo yana binciken cewa menene abin da ya sa da Hausawa da Fulani suka zama ɗaya a arewacin Najeriya. Sai ya nuna cewa ba abin da ya kawo wannan illa maganar jihadin shi Usman Dan Fodio, ita ta haɗa mutanen nan. Shi ma za mu sake magana a kai da yadda sauran malaman tarihi su ma suka nuna. Saboda mai jihadi ya ɗaukaka harshen Hausa, ya mai da Hausa shine harshen arewacin Najeriya gaba ɗaya, kuma har yanzu a haka ake. Sai shi yasa ya zama cewa su kansu Fulani duk da suke ƙasar Hausa, wanda suke a cikin garin Kano da ina ne, ba ma sa jin Fulatanci, sun karɓi harshen Hausa. To saboda haka suna ƙarƙashin inuwar Hausa. Abin da yasa ake cewa ƙasar Hausa ma kenan. Shi kan sarkin musulmi idan ka je Sokoto in ana magana za a ce Hausa, idan ka je magana ita kanta daular Islamiyya ma Hausa ce. To saboda haka wannan abu ya nuna cewa da Hausawa da Fulani a wannan nahiya tamu ta Najeriya da nahiyar Afirka ta yamma gaba ɗaya an cakuɗa, an zama ɗaya, saboda addini ɗaya, harshe ɗaya, zamantakewa ɗaya, duk wa'annan abubuwa da suke haɗa kan mutane an cakuɗu. To menene yanayin siyasar da ya jawo wannan? Idan kana son ka kafa hujja, sai mutum abin da ya rubuta da kansa ya ce ni na ce kaza ko zan yi kaza, da kansa ya faɗa, kaga wannan hujja ne a gare su, a gare mu za mu yi amfani da shi. Saboda haka wanda ya fara zuwa ya asasa wannan ana ce masa Walter Miller, wanda shi mushan ne, ya zo daga Ingila don ya kawo addinin Kirista arewacin Najeriya. Saboda kuma wanda ya rubutu akan Miller ya faɗi wannan abubuwa, Professor Ayandele ne, da ya missionary factor in northern Nigeria. Ya nuna cewa Miller shi ya fara zuwa don ya assasa wannan. Shi kuma abin da isa Miller ya wannan a nasa ya rubuta, a rubuce yake, wannan ba tatsuniya bane. Ya rubuta cewa idan ba a raba Fulani da Hausawa ba, to ba za a kawo addinin Kirista a arewacin Najeriya ba. Saboda haka Miller shi ya wannan, kuma Professor Ayandele shi ya wannan bincike ya nuna. Shi Miller ya ce Fulani su suke dora wa Hausawa addini, saboda haka idan aka raba su shikenan zai zama cewa Bahaushe za a iya samun sa ya zama Kirista, wanda yake kaga rashin fahimta ce tasa. Saboda shi Bahaushe ma a wannan lokacin da suka zo, idan mutum Bahaushe ne baya sallama ba dauke shi ba Bahaushe ba, sai a ce masa ba ma guje. To amma duk da haka, saboda ya dasa wannan kiyayya, sai ya ce dole a raba Fulatani da Bahaushe. To yaya za a raba Fulatani da Bahaushe? Shine aka fito da abubuwa da yawa. Shi Miller yana daga cikin mutanen da suka assasa wannan, har yasa aka cire sarkin Zazzau ma, saboda yana ganin cewa sarkin Zazzau yana mutamassik biddin, ya za a yi a raba shi, kuma dan a samu nasara wurin raba kan musulmi na ƙasar Hausa, a ce wannan kai wa Fulatani ne, tunda su suna ganin cewa Fulanin nan a nasa tunanin cewa Fulani su suka sa Hausawa suke musulunci, wanda ke ba gaskiya bane. A cikin Hausawa wanda ba sa musulunci ma ba Bahaushe ake ce musu ba, maguzawa ne. Kamar a cikin Fulani wanda ba sa musulunci bararo ne yawancin su,
saboda haka za ka samu wannan akwai wanda ba sa musulunci, za ka samu wannan akwai wanda ba sa musulunci. kuma babu inda aka taɓa nuna a tarihin mulki a cewa mutum ya zo yana dan wani bahaushe ne shi a ce za a ɗaukaka bararo a kansa, babu wanda baya sallah, ba taɓa yi ba. to amma shi Mila ya shigo da wannan abun don ya samu mutane su karɓi addinin Kirista a nasa fahimtar, ba wai addinin Kirista yake ba, a'a hanya ce ta biyan bukatarsa sai ya fito da wannan. saboda haka shine ya yi rubuce-rubuce da yawa, ya tsani Fulani har cewa yake ma ba zama sa iya haihuwa a nasa tunanin. to kaga abu ne wanda yake shi kansa Ayan Dele ya faɗa, ya ce Mila shine ya fi kowa zurfafa akan kiyayya, shi ya fara assasa wannan. to kaga mun samu asali na farko kenan. to kuma a Najeriya, a zamantakewar Najeriya ta siyasa da aka yi a jamhuriya ta farko, kowace jam'iyya a nan arewa muna da NPC, a kudu akwai a kasar Inyamurai Ibo suna da NCNC, a can kasar Yarbawa suna da Action Group, kuma manyan kabilun nan su suka rike su. shi Sardauna Allah ya ji kansa yana ta kokarin yadda za a haɗa kan mutanen arewa, saboda haka yake ta kokari wurin musuluntar da mutane, har wannan ya rinka abubuwan suka rinka ba su haushi, saboda ya ga cewa idan mutanen arewa yawanci suka musulunta zai samu sauƙin mulkinsa. to wannan ma abin ya assasa su kuma ya za a yi su samu su cimma burinsu, su wa'ancan abokan siyasarsa, sai suke ta ingiza mutane cewa kar ku yarda da wannan, kuma suka shigo da bangaren siyasa, suka shigo da kabilanci na cewa ku wanda ba musulmi bane Sardauna yana cutar ku. kuma bayan gashi a tarihi da siyasa an nuna mana cewa Sardauna ba mutumin da yake girmama mutane kamar sa, duk da addininsu. to saboda haka sai suka fahimci wannan cewa idan ba su raba kan Bahaushe da Bafulatani ba a arewacin Najeriya ba za su samu riba ba, kuma sun faɗa da kansu. akwai wani bidiyo da yake yawo na managing director ne da na Daily Times, ana ce masa Tola Adeni, ya ce ai da Hausawa da Fulani duk ɗaya ne, amma yanzu ku duba, ina nan a bidiyo ɗinsa, ya ce ku duba saboda aikin da muke yanzu Hausawa sun fara cewa ba su yarda da Fulani ba, kaga su suka jawo kenan. saboda haka wannan ma shine tushe na biyu, su irin wasu Tola Adeni da wannan masu kabilancin addini da sauransu da yanda za su ruguza mutanen arewa, sai suka ce hanya ɗaya da zamu ya faɗa da bakinsa ba sharri ne masa ba, duk wanda ya duba bidiyon zai gani. Tola Adeni ya ce aikinsu ya fara samun tasiri a arewa, saboda haka yanzu aka ji Bahaushe ya ce ba ruwansa da Bafulatani wani yana maganar haka dai an fara cusa wannan kabilanci. to kaga magana ta na biyu kenan.